mai shine Abbas jago dan ministan tsaro na kasar nan wanda muka kama shi da laifin yiwa ƴan mata bifiya sannan kuma sa ya buge yara guda biyu a mota ya kuma kashi su sanadiyar kayan maye da yake sha sannan sa duk sanda ya isha wannan kayan maye zai je zai rinka mutane rashin mutunci saboda yana ganin ya fi karfin doka shi yau Allah ya ba mu iko cewar gashi ya zo hannun mu Assalamu alaikum. Barkanku da saki saduwa da ku a cikin wannan labarin na SI Television. Mai karantawa Awal Muhammad Bullarawa. A yau ne zan kuce cewa ma'aikatan lafiya ta wannan kasa ta tafi yaji aiki. A sakamakon furucin rage yawan ma'aikata da gwamnatin tarayya ta furta a wannan mako. A yau ne zan kuce cewa Bishara Umar Wale ya fita da karar dan gidan ministan tsaron kasar nan mai suna Abbas Jami. Jama'a ga labaran BDB. A yau amma ashe to wallahi ina tabbatar ma godin ka zaka dauka ko ina wutan sa yake daga ko ina ni ake tai a da shafa mun mai fata alheri ani ma dai na ko wannan na ce abin da yake fada kenan a sa'u Muhammad Ashir domin in Allah ya da shine zai kai mu insha Allah
safe umarce ka da ka zo wannan gida fadar shugaban kasa kasar da tafi kowace yawan al'umma a wannan nahiya tafi kowace kasa arziki a wannan nahiya kuma wace mai girma shugaban kasa mai adalci yake shugabanta shine domin a sanar da kai wani muhimmin sako domin ka ji da kunnuwanka ba sako ba ba tare da bata lokaci ba zan gabatar da mai girma shugaban kasa domin ya gabatar da jawabin sa ya mai girma shugaban kasa abin da ya sa muka kira wuka mun fahimci da talakan kasan da suka sa da ku mun fahimci yanda yan adawa da makiya suka taso mana gode haka muke ce ka sani mu ne akan wannan karagan mulki kuma mu ne za mu ci gaba da fiyar da wannan karagan mulki saboda haka hukumar ka tare duk wani wanda yake cikin wannan hukumar taka ka sanar da shi abinda ake ci kuma ka sanar da shi bukatunmu bukatunmu shine zabe da za a yi muna so ko talakawa suna so ko talakawa ba su so tabbatar mu ne akan wannan da mulki muka ci gaba da wannan gudanar da wannan gwamnati kika babu ja sun daga kuɗi na mun yanke maka miliyan 13 wasu nan duk wani leɓe da zai daga duk wani baki da zai buɗe ba shi ya ci saboda haka babu wata magana illa mu kasance a kan wannan kujera har illa ma sha magana ta yi Mr. President, magana zabe hukuma ta gama shirin zabe. Kuma duk wani tanadi da gwamnati ta ce a tanada na zabe an tanada. Talakawan ƙasa zukatansu sun kumbura. Tunaninsu ina makomar ƙasar nan take. Tunaninsu yaya zabe zai kasance. Sannan kuma mahukuntan ƙasa da sauran masu arzikin da suke ƙasa da wadanda da suke da alaka da ƙasar musamman ni barazana tana fuskanta a cikin rayuwa bi ma'ana da ni da iyalina rayuwarmu suna tana cikin barazana a kowane hali zan iya samun hai kamar inda nake samu ko na sha samu a baya ya mai girma a baya ban yadda na karyawa wani zaɓe ba kamar inda da ka ci zaɓe na baka kujera amma duk da haka mutuntakata ba ta tsira ba za a iya shiga gidan rediyo a zagan ko a zagi iyalina ko a rena abin da nake yi za a shiga jarida a rubuta abin da aka ga dama a ɗau alƙalami a zana haifarsu ni kaina a aiko min da takarda cewa ga abin da ake a zagan a ci mutunci na a ofis a fina a zagan a ci mutunci na ɗan jarida su faɗa abin da suka ga dama a kaina tare da cewa mai girman shugaban ƙasa kana sanar ban taɓa saƙawa ba bisa ga gaskiya a zaɓai a ƙasar nan don haka ya mai girma ina nan duk mutumin da ya ci zaɓe zan ba shi zaɓe kamar inda nake yi ko na saba a baya ni bukata ta kamar inda ka ce kana so ka ci haka nake so ka ci kamar inda a baya da ka ci na baka haka zan sake ɗauka in baka amma Mr. President babu shakka wanda ya ci zaɓe
zan ba shi rai. Wannan shine abin da kai ban san abin da kike fika ba. Ban san abin da kike hadama da shi ba. Shirin zade da kace kai din yarda wa kai ba da yarda ta ba. Matsayin da kike kai yanzu wane ne san ya dora ka wannan matsayi? Kafin kai wancan zaben ni ne. Kuma ka tuna tunda aka haife ni ban taba samun wanda ya jade ni ko ya shigo gidan nan ya jade ni ba da kace wai kana cikin masifa ko talakawa suna matsa maka kai da iyalinka ka sani gara a ce talakawa ka sannan ga suna matsa maka kai da a ce ni nake matsa maka ko gwamnati na masifar da za ta dinkare ka daga ni ko gwamnati na ta talakawa nan gaba daya kai ka sannan wannan umarni da na baka babu kaucewa a cikinsa. Mr. President, with due respect, sir, when the DHS is here, she's on bow. Must ordinary should go back to my family. But I'm sorry, sir. We need a much more much cover them. Masu kallon mu barkanku da warhaka, kuna ci gaba da kallon mu a wannan gida na TV na SI. Tun tambaya ana karba kallon yaya shi talaka da yake kullun yake fita yake neman abin da zai ci kuma har zai iya jawo wata masifa da zai sa shi muka so kuma abin mamaki a karba kallon shine talaka wannan sune suke fita kullun filin zaɓe su zaɓi shugaba suna tare za a canza game da wannan shugaban da yake kan sani. To sai ga wanda aka zaba din sai a rika dawo kuma aka cewa ga Arnada. Tun shekaru kusan 20 wannan kasa nake ganin haka ne. Duk shugaban da aka canza sai a ce ga Arnada. Me yake jawo haka ne? Mu na kullun talaka abin da yake kawo a ransa wanda aka zaba ya zama shugaba shine azzali. Baya duban kansa saboda me? Shi gani yake bashi da wani abu ko wani nauyi na mutane a kansa da zai ci ya yi zai. Allah subhanahu wa ta'ala da tashi turo mana manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ya zo mana da abubuwa da yawa ta yadda za ka yi zamantakewa da na kusa da kai, yadda za ka yi zamantakewa da mutane kai in ka dan adam ko dabba da dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya wafati sai da ya hane mu kamar yadda kasashen turawa suke yi wasu kasashe na su hada dabba fada ko makamantan yau gaskiya. To shi kansa sallallahu alaihi wasallama sai da ya hana wannan abin shi ba daidai ba. Zan iya faɗa maka ne fuffuka wanda Allah ya ce kar ka yi wanda mu talakawa muke yi wanda ya fi guda daya. To amma saboda kasancewar lokaci gaskiya zan faɗa maka kaɗan daga cikin abin da yake. Abu na farko thank you.
Manyan stores da suke da hannu idan ka shiga dadin barok dinnan sai sun ko wata takarda sun rubuta sunan kudin sa da suka cikin wannan takarda sai to amma yanzu mutum ya ji su kaya ne mu kwanya siya ne rango mai siyar sha biyu ya tausasa wa dan uwan sa sai mutum ya sai abu ne rango mai siyar ne na misali ga ne maka ga wancan mutum idan ka je duk inda ake kasuwanci mutanen mu suke zama suke kasuwanci shin yalo ne a tambace turare ne waye ko ma menene Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon tsira ya faɗa mana da fukanar ba ya faɗa mana zinubar ba ya cika kashi 60 zinubar ba wanda makaskancin zinubi a cikin wannan zinubi 60 da sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi shine kwatan kwacin ka dan mahaifiyarka wa iyazullahi ka tafi kofar dakin ka aba kai mu'amala din ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abu na biyu mutane da suke shaye shaye suka dan wasu abubuwa kowa ya dan abin da idan ya sha kansa zai bashi wani abu daban irin su shuni shunin nan da kake gani dan ganye ne dan kwaya ne dan waye madarasu guda yin da waye na tabbatar har idan za ta kusa musu da hankali ta zama giya wanda da a lokacin sallallahu alaihi wasallama ne ina ganin za a yi musu kungoro da giya kwata-kwata a haramta idan ka duba za ka cewa duk uwa ta gari da ta san cewa ɗanta yana kan wannan matsayi na shaye-shaye na tabbatar maka ba ta bace matasa kar mu manta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da cewa duk wanda ya yi ni cikin fushin iyaye to sai kwana cikin fushin ubangiji abu na uku idan ka duba za ka ga Assalamu alaikum. Amma daga salamu. Baka ji? An ji rabiya? An ji rabiya. Malam. Agano. Tsabe bi ya ci gaya cikin shi. Wani kan da cikin gaskiya. Ka san ji cewa wannan ciwon da hankalin ki mun sai jiwa. Ya uwar sa wanki ya mata guga ya mata shara kalle shi da. Ka ta kace ta ma da lebe ya kyau. Mun ta mutu bisa cikin yake baki. To gaskiya baka san shi ba. Kana tare da shi amma baka san shi ba. Ka san wannan yaron ka san me gidansa ne? Ah. Alhaji na kan tudu nan baka sani ba. Ko aure ko ba shi ce. Ka taba jin an ce gashi an yi dan horon sa ko wani abu. Saboda ka kawo wani burge ka ba wani abu ne ko ruhun ku ba abu ne ba wani abu wallahi. Satin sa fa biyu da hada habiya da wannan mai gidan nan amma gashi yaro ya sai mota ta miliyan 5. Sai ni cewa wannan mutum da yake gidan cewa kai akwai wani wanda ya kasance da ya sa shi a gaba. Ya sako shi a gaban yaro na. Ya ga mutum ya yi lokaci guda amma ba an ce har ya gudu ba in ka je gidan shi ko ku gira ba sai wani abu ma wai mace. Duk abin da ka gani ko ka ɗarsa a zuciyarka yana da kyau ka tsaida shi kar ya fito harshenka saboda idan ya fito harshenka ya zama maka musiba idan ba ka ga abu ba da idanka to idan ka je gaban Allah subhanahu wata'ala ba ka da wata hujja Allah zai maka hisabi da duk mutumin da kai wa irin wannan sakamakon baka gan shi yana aikata wannan laifi ba Allah subhanahu wata'ala da shi zai kama ka kuma shi ne hujja da zaka je masa da shi ta cewar na gani ba na ji ba ko ina tsammani a cikin zuciyata idan ka duba kamata ya a ce irin waɗannan mutane da suke zaman sadi bai kamata a ce sun ɗau magana ga mutane da suke aikata laifi suna terere suna yada su ba
kamata yi su je gefe su yi musu addu'a saboda annabi ya ce falyakul hayran aw la yasmut idan ba za ka fa addu'a ba to kai shuru da bakin ka saboda harshe da kake gani ba babban musiba irin harshe annabi ya ce ka tsara abu uku ka gama da duniya lafiya ka tsara harshenka da zuciyarka da al'aurarka abu na hudu na idan za ka yi bawan Allah kamar kamar yaya na ebo yara ni da ai ana zo ganin dukiyar mu kace na ebo yara mun zo ke waye filin su ne da uban su ya mutu filin gadan su ne da kudin gadan su na da na tuku tuku da dan abin da Allah ya hore mun nasiya musu bawan Allah ya hore mun ayo Allah ki ya kuri da Allah ki ka sanna waye bai san rikici na dillalai na siyarwa da mutum barkatai fili guda ɗaya ko gida guda ɗaya a zo a yi ta tashin hankali an karɓi kuɗin wancan an karɓi kuɗin wannan an karɓi kuɗin wannan kuma sakamakon irin wannan rikice-rikice da ake za ka samu wani lokacin abinda za a saida maka ma ga babban tashin hankalin cewa an saida da mutane da yawa ga shi kuma wataƙil na maraya ne za a ɗauka a saida ma saboda ana ganin cewa wannan maraya yaro ne a'a idan ma ba yaro bane karami ba shi da karfi ba shi da power da zai ce a bani haki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa duk mai cin kuɗin maraya haƙin maraya sai ma wutar ce ma ta jahannama yake fara turawa a cikin sa kafin ya je ya haɗu da wanda za a ɗauke shi a zindima shi a ciki na biyar zan yi tafiya sai kike gido wasu abubuwa da kike rinka gora ba ta mure aiwa uku kenan ba wanda aka yi akan idan ka tsaya to dan kin haihu sai uku bana nan ina nan in gozo mane ni kani da Allah ai ba haka ai to ni irin adalci ina so ne in je in nemo abin da za a samu a fita kunyar abin da za ki aiwa amma ke kullu kokarin ki faɗi magana da za ta bata mure ta karbiya mu ba gugu da zan yi tafiya yanzu wallahi idan baba ya zo na ga ya mishi wallahi jallahi ba zai ji dadi ba to baba ne zai ce maka mana dishi baba kwano dai ya taba kawo mana dan mai wani abu to dan Allah idan ga da ku gaggare ne kafin ma ki ai ku zan dawo kwana hudun Allah ya da zan dawo kin ji ni dai gaskiya ba ai yau da ina dawo ne baba latar ne gashi yanzu ya zo yawa saboda ka yanzu ne ranar shi zaka dawo amma ai zan dawo a'a ka gaya min ranar da zaka dawo kawai abin da ya kamata kenan dan Allah ku ya hakuri Allah ya dade a wannan satin ko sati na sama ko na saman sa zan zo insha Allah a nan kofar gidan mu yanzu yake a'a ba sai ka bata babu kai dai ka bata hakuri kawai ni ma abin da zan yi mata kenan hello kai hello wannan masifa har ina ta kade baba ya katse wata kabbar mace daga gidan iyayenta ka aure ta a matsayin ka na mijinta babu wanda ta sani sai kai ya dau kafa ya bar gari bai san halin da take ciki ba watakin wani sai ta haihu ma an dauke masa dawainiyar sannan zai dawo yana da kyau yadda ka dauko yar mutane babu wanda ta sani ba ta san komai ba kai ne kake da hakkin ta ba ta da ikon ta fita ta je gurin wanda ta ce ba ni ko imam to yana da kyau ka kula da hakkin ta babu babban musiba a rayuwa din sakamakon sako-sako da muka yi da matayen waɗannan mutanen na waje sun bullo mana da wasu ƙungiyoyi wai da za ta kafa akan hakkin mata wanda wannan ya zama sila matayenmu suna fita su fita nan su tafi can batsala da rashin mutunci da tashin hankali ya yi yawa wato na shida duk yau muna ta gori na ta kai magin na gaji in za ka fito kawai ka fito yi fara gaji da wannan shiƙiyanci irin na ta ka gane ku kwanci da hankali ki bari bibi ki bari shi zance wa ki miki so ba ku ci ki so in baki yau muna ta gori muna ta idan ɗan warkacin za ka yi da amana haka
ya gajiya eh ni ce nake magana haba baban gida ni an takura min a gida an dame ni an ce ka fito inda gaske kake yi baban gida takura miki a gida ki fito da miki bauki to kene kike musu bayani to na ga ya muku kuma na ƙara ga ya muku haba baban gida me yasa zaka mun haka dan Allah dan Allah eh gaskiya ne haka ma yayi kyau to amma ni kin san a gaskiya a yanzu commitment din da yake gabana yayi yawa saboda da fatan bangaren karatu da da nake kai da ina ce sai na degree gaskiya ne mun koyi saboda haka aka samu cewar irin wayannan mutane ma goya dawo to daga nan ne idan Allah ya sa aka samu akai auren sarki zai shiga tsakanin sa da ke ta cewar ya neme ki a waje kafin ku shiga gida wanda duk sanda kika motsa zai ga tunanin wannan ina ta tafi ina za ta je ko unguwa ta tafi suna ko gidan biki ne zai kawo a ransa wata kiltabiya gurmani a tunanin sa wani abu zai iya shiga tsakanin ki da wani kamar abin da ya shiga tsakanin ki da shi kafin fatiya ta gaba masu sauraron mu malam ya kararo ga kuma lokacin da hararan mu saboda haka anan zamu daga aya malam mun gode insha Allah sati mai zuwa malam zai dora da gidan da tsara assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kare ne me zaka iya cewa game da karatu wa sabi da cece kuce da ke a gari kamar matsaloli irin da ruwan sha rashin wutar lantarki hanyoyin nan sun lalace magungunan asibitoci babu kai ake sawa rai wannan mai me zaka iya cewa game da wannan karatu wa sabi tun zamanin mulkin mallaka kai tun zamanin tun samun yancin kai muke magana ruwa muke magana wuta muke magana tsaro muke maganganu irin waɗannan wanda har yanzu kwaya ɗaya bai tabbata ba ya zama tarki kullum matsalar mu wacce muka gada a wajen kakannin mu ita iyayen mu suka gada ita mu ma muka gada ita ƴaƴan mu suke so a ake san ƴaƴan mu su gada idan babu shugabanci babu shugaba na gari babu adalci ka gaya min yadda al'umma za ta iya zama ta dogara da kanta kuma ta zama managarci ba zai yiwu ba Allah ya mana dukkan wani arziki da dan adam ya kamata a ce kowace ƙasa in tana da irin arzikin mu kwaya daya za ta iya rayuwa kuma za ta iya gamsar da al'ummarta muna da arzikin yanayi muna da sanyi muna da zafi muna da bazara muna da arzikin faɗin ƙasa za mu iya noma kowane irin nau'i na ɗan itace ko na abinci har ma mu fita da shi sauran ƙasashen duniya muna da ma'adanai da makamashi muna da abubuwa da Allah ya yi mana baiwa muna da barkata babu wani abu da Allah bai mana ba na arziki saboda haka kuskure ne ka kalle mu ka ce mana wai muna cikin wani hali da ana cikin talauci talaucin nan is an artificial poverty is an artificial kirkirar sa aka jingina mana mu ba talakawa ba ne mu ba talakawa ba ne mun samu kanmu a cikin halin talauci ne saboda rashin shugabanci saboda rashin shugaba na gari as far as za mu samu shugaba na gari wanda duniya ta san cewa zai iya a zan baka misali aikin waɗanda suke canja akalar duniya matasa ne wanda isan mene ne ko ba za ta haifar shi ne ba ma cikin wannan kasa haka yi su magana karancin shekaru babu magana ba za ka iya ba babu magana baka cancanta ba sai dai in ba ka san kai ranka da bai da jalla bayan haka dangane da kuratu zabe dai ka riga ka sani yanzu ko ina a garin nan al'amura sun nuna cewa kai ake sawa idan na kujera me kake tunani game da makudin zabe da muke tunanin cewa za a yi domin dai makudin zabe ka riga ka sani ya riga ya zama wani tara wannan me kake ganin zaka yi cewa game da to na ji dadi da wannan tambaya da kai ina son tabbatar ma da cewa murbiya ba za ta hana Allah ya ba wanda ke nufi ya ba shi mulki bana ba ka amsa a baya sai amfani da makudin ba ne ma kudin ya taimake ka ma kudin na su zama maka alheri ka kuma ci zabe na biyu maganar ku za mu dashi zabe dama an ce juma'a da za ta ke mutum daga laraba a gida to wannan tun da kai tun an yi kwarai kuwa kwarai kuwa kwarai kuwa da ne sannan abu na da yake so ƙara canja dama shi maganar kuma talakawa ƙasa za ta canja insha Allah da taimakon Allah da kuma taimakon 'yan wannan ƙasa mu haɗa kai mu kawo canji
za a samu canji kama da bangaren tsaro kama da wutar lantarki ta zama tarihi maganar matsalar ruwan sha ta zama tarihi kasashen duniya habbacin cika shekara 40 50 60 dari suke yi da ba dauke wuta ko ta kimta koma ba me yasa wai mu da musu kada izinin Allah da taimakon Allah Allah ya ba mu wani amana ban yadda da canji muna sa ran cewa Allah ya taimake mu watakila nagari ne ya fito zai tallafa mana to gashi an kashe shi maganar da ake ce yanzu a wuri kenan gashi nan gaba kide ko ina labari ya je kai ba wani abu kake samu ba a gurin nan ba kuma sannan ma ku kwanta ma kai bacci a gidanka an hana ka saboda ɗan jarida aka samu wannan kona bakin waki wanda ya sanya masa microphone mai dauke da guba dan take ya shaka ya zo maman jini kafin a gashi asibiti rai ya halinsa a halin yanzu an samu nasarar cauce wanda aka ta wannan mummunan aiki dole hannun hukuma kuma ana ci gaba da tuhumarsa a madadin wannan gidan TV na SI television muna mika ta'aziyyarmu ga kuma wannan kasa Allah ya gafarta masa Allah ya sa ya saboda a daga zabi ina ga bukatar a wani daga zabi da tasowa kalle sa daga lokaci ya kusa jibi za a yi zabi wannan mutum ya zo ya mutu sai ne bai kamata daga zabi ne kamata ya ci gaba a yi zabi da ya kamata kuma in ba mai ba dan takara ai ita ɓaci din su ita ya kamata ta kawo musu dan takara sai ta fito da wannan takara sai zai shiga zabe in kuma ta karo ba na ci zabe ba amayya I'm sorry sir with due respect sir abinda doka ta ce idan irin wannan ta faru tun da ga abu a kure to a daga zabe akalla sati ba wata doka ta ce doka doka ni sai ka ga doka waye yi dokar su waye suke dokar bayan ɗan majalisa sun yi dokar wa aka kawo ya sa hannu a kan dokar ba ni ba wannan ce dai dokar ko wannan wannan in ta ce dokar na yanayi ko ba ya kunni sa'ai ko an gaya mana duk abin da za a yi zaɓar nan za ka gudanar da shi sai ni ina matsayin shugaban ƙasa har ka bibiyar na fice wa doka doka ne ya yi sanarsa isilika wannan taron da kuke ma isilika isilika zai iya sawa a rasta nan kamata ya ma kai kai baka san ma'aikin ka ba baka san ma'aikin ka ba da suke cewa man na hukumar zabe inda ka san aikin ka wa ya kamata ka fara tunkara ni ba sai na rashin kuma sa ka tunkara da wannan magana ga yadda za a yi ga yadda za a yi in ce maka ko a'a wannan shi ne
amma ka tare wannan dan kuci kuwa wannan duk tun ai zabe jibi ai declare na ci zabe in ba haka ba you turn down your assignment and you'll accept it and you'll appoint another chairman who will conduct the election for me lokacin da aka rantsar da ni a wannan mukamin ba a rantsar da ni a kai akan ma'adoran magana ta baki ba a rantsar da ni a kai da wani abu da magana irin ta rabbaniya kuma ana an rajiya mun alkur'ani na rantsa I'm sorry with due respect sir ba wani dalilin da zai sa a gudanar da wannan zaben sabani yadda ta fata ake Hey, go and call the IG. Okay, sir. Hey, call the IG. Let him come here. Hey, look. Duka nini duka. Nini shugaban kasar nan gaba daya. Abin da nake shi sa. In ba za ka yi ba, ka fita. Thank you, sir. To Mr. President, ko kana so ko baka so sai ya wuce. Yaya, ga shi da. Na ce za a sa hannu kuma za ka hannu ba. Ko kada. Ba za ka sa ba? Ko kada. Ko ba za ka sa ba. Ko ba za ka sa hannu ba tukuna. Kai. Ko ba za ka sa ba.
Thank you.
Deputy Commissioner of Police. That's what I am. A
abinda nake na ni deputy commissioner ne yan sanda kaba kana magana banza kana kawo ganye kana je kawo mana ku zo ku ta tara su ana wata kun kawo in ba su siya kana magana banza ne dana na sha ne kanne na sha ne yayye na sha sha ne who the hell care an ga wani da wani idan wani ya je ya sha wani abu duk abinda ku amo siyawa gami me za ka yi akai me ake biyan ka aikin police how much are you earning in a month look at you da kana samu kudin arziki da yanzu baka yi fari ba tun sanda ka shigo aikin police no ake biyan ka I've been in this post, think of some baggage come around the book, not over the Malaysian Mutinchi, got him in Uganda, the Abundo Kamusia Walabi, and the last thing she in the case of the case, dismiss, get up! Dismiss! Yan kanana gane ya kan boku da shi ku an babu inspector shi ne kan neman rashin kunya kin yi shi yake police ta kana biya 35 naira in a month ake biya na matozin nan take ta mutu shi ko ba ya mutu asibiti muna cike asibiti shi ba mun zai ta kadin da laka ba ka hannu iya ga na to zai ke nan yi ma shi ce ga ga ru kuma Bashir ka gabarce ni na yi amfani da damar kakin da na sa a jikina ina cutar bayin Allah ta hanyar in kun kamo wiwi da ake ciyarwa a gari sai in sake ɗebewa bayan kun tara ta a police station sai in sake zuwa na siyarwa masu sayar da ita a dinga siyarwa bayan Allah ba don komai ba saboda takaitaccen tunanina na cewar ni ba na sha ba ni da ɗan da yake sha ko ɗan wanda yake sha yau gashi a dalilin cin amana da nake wa kasata wani ya je ya sha ya hau mota a fike ya yi causing accident matata ta rasu a yanzu haka ni ma ina asibiti rai a hannun Allah don haka Bashir nake umartarka daga gafarce ni na yi nadamar abin da na aikata na cin amanar kasata ina da ɗana guda ɗaya mai suna Imrana Bashir ka taimake ni ka karɓe shi a hannun ɗan uwana ka raine shi ka ba shi tarbiyya ta gari domin na yaba da halinka ba don komai ba don in ya girma ka sa shi ya shiga wannan sana'a tamu ta ɗan sanda kai masa nasiha ya zama mai gaskiya da amana ko amanarsa za ta jawo min sassauci a haɗuwata da ubangijina don ba na jin wannan ciwon nawa zan iya tashi Bashir ka gafarce ni kada ku ce Ma,
don gaba da kai na gaba da shi mun ka dora shi akan wajen sa ayo mun so kuma dora ka Hello, Mr. President. Eh, muna tare shi.
ita ma mun kawo mafiya tashi amma taurin kanta Mr. President ta ma yayi yawa Mr. President na ta fara daga kashi ta okay abisa mu ba okay sir okay sir okay gaban kasa ya gayyace ka fadas eh gaskiya ne an gayyace ni naji okay gaskiya ne zuwan ka fadar shugaban kasa yana da nasaba da mutuwar sabon dan takara gaskiya ne saboda mun tattauna abubuwar dama da shi mai girman shugaban kasa kuma a bayane ne na fuskanci bai sa hannunsa a cikin kisan wannan sabon dan takara kuma irin hujjoji kanka da su wanda za su tabbatar da cewa mutuwar sabon dan takara yana da nasaba da tsohon shugaban kasa bayanin da muka yi da mai girman shugaban kasa lokacin giyan mulki na diwansa ya ɗauki duk bayanin da muka yi a wayar salula bayanan da ka sani akan wannan kes da kisan da aka muna da ɗan kisa muka ce muka yi tsararo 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 muka wannan shi ne bayani da muka yi kuma shi ya nuna mun cewa yana da hannu a cikin kisan da aka ganin wannan abin zai iya tada fitina a cikin wannan kasa ta ban yi wannan abu don suna su tashi ba layi ne illa don al'umma da ke cikin wannan kasa su fahimci me yake faruwa kuma don su fita daga cikin kunci da rashin kwanciyar hankali kuma wannan abu gaba daya ban yi shi don in tozarta wannan shugaban kasa ba na yi ne kawai don kishin wannan kasa ta
Thank you.